Assalamu alaikum yan uwa. Wannan bidiyon namu zai kawo muku shawarwari guda 6 da za su cire muku ninkewar wuya daga wuyanku. Mu shiga cikin bidiyon. Ko da yake wuya yana ɗaya daga cikin sassan jiki masu matuƙar muhimmanci, yana da sauƙi a manta kulawa da shi, kuma sakamakon haka ne rid za su iya bayyana. Daidai ne idan muka samu rid a wuyanmu a wannan zamanin, amma hakan yakan sa mu yi tsufa fiye da yadda muke. Wannan shine dalilin da ya sa masana suka ba da shawara wasu nasihu da magunguna na asali waɗanda za ku iya amfani da su cikin sauƙi. Tare da mu, mun yi imanin cewa kowane sashi na jiki ya cancanci a kula da shi da kyau, kuma a yau za mu ba ku wasu shawarwari na ƙwararru don kula da wuyanku da kuma kawar da rid mara kyau. Muna yawan magana game da rubuce-rubuce. Za mu iya ɗaukar awanni muna kallon allon wayoyinmu, kuma bayan haka muna jin zafi a bayanmu, kuma rid suna bayyana a wuyanmu saboda wannan maimaita motsi. Don waɗannan, ka daidaita tsayin allon kwamfutarka ta yadda kake kallon gabanka kai tsaye. Akwai na'urori na musamman don daidaita allonku ta hanya mafi kyau idan bai isa ba. Misali, na iya zama goyon bayan kwamfuta tafi da gidanka. Akwai wani application don yin rubuce-rubuce akan Android da ma iPhone wanda ke ba ku cikakken lokaci game da yadda kuke, don taimaka muku sarrafa matsayin kanku. Don haka duk lokacin da kuka sami sanarwa da za ku iya gyara position na kanku da yaƙi da waɗannan mummunan rid. Kowace maraice ana ba da shawarar yin abu iri ɗaya: cire kayan shafawa daga fuskarka gami da dukkanin yankin wuyanka ta amfani da mai na tsaftace jiki wanda ya dace da nau'in fatarka. Wannan aikin yana taimakawa wajen matse fata da cire. Za mu iya goge jikinmu da fuskarmu, kusan duk mun manta da tsagwarorinmu. Haka ne, wannan tsirarren fatan na da matuƙar muhimmanci kuma tana buƙatar kulawa don kawar da matattun ƙwayoyin halittar fata. Kar ki fitar da wuta da ƙarfi don kada ki lalata fatarki. Yi sau ɗaya kawai ko sau 2 a mako. Kayan shafawa na retinol hanya ce mai kyau don yaƙi da tsufa da kuma ninkewar fata. Ana samun retinol a pharmacy ba tare da takardar magani ba. Masana sun ba da shawarar yin amfani da wannan cream ɗin kowace rana. Masana sun bayar da shawarar yin exercise na fuska tsawon minti 30 a rana na aƙalla watanni 5 don kyakkyawan. Za mu kawo muku yadda ake exercise na fuska a bidiyon mu na gaba.